وقال تعالى هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan rana ta Alhamis mai tarin albarka wacce ta yi daidai da 25 ga wata na musulunci, hijira ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1446 wacce ta daidai da 26 ga watan 12 miladiya haihuwar Nabi Isa 2024. da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya samu dace. A ci gaba da karatuttukanmu da muke yi na ɓangaren alƙawarin da muka ɗauka, muka ce za mu kawo karatuttuka guda uku a wanda ya iya bugun hisabi, amma sai mutumin da ya iya bugun hisabi, domin akwai ɗan bambanci tsakanin falaki da kuma hisabi, amma duka dai ilimi ne na taurari gabaki ɗaya. Amma akwai bambanci tsakanin hisabi da kuma falaki, amma duka ilimi ne na taurari ga baki ɗinsu. Shi aka ce bugun hisabi to bugawa ake yi, ana bubbugawa ne a buga wannan bugu haka. Karatun falaki kuma mafi yawancinsa kwakwalwa ce take aiki, shi ma hisabin kwakwalwa ce, amma shi karatun falaki kwakwalwa ce take aiki, ka gano kaza ka buga daga za shi ma dai bugun ne, ka buga ka gano kaza, ka buga ka gano kaza, ka buga ka gano kaza. To wannan shi ne mafi yawanci. Akwai da yawa karatun falaki, za a ga application ya yi yawa, muna ta magana a kula, ba kowane application ne fa yake saiti da irin karatun da aka koya maka ba. Ka koyi karatu a gaban malami, kana faɗa yana faɗa, ko kuma kana jinsa, inda dama ka tambaye shi me ake nufi da kaza, ka buga mai waya ka tambaye, ko kuma ka je ka same shi. Amma duk karatun da ka ɗauka a cikin application, in ba ka gane ba fa inda za ka je ka tambayi wani, ka tambayi application ka ce to application ban gane ba ya kaza yake. Don haka a kiyaye, a ringa ɗaukar karatu a wajen malami. In ka ga ya daidai da na application shi kenan ya daidai, in bai daidai ba ka tambayi malami ya gaya maka na gaske karatun shine nan daidai. Da haka karatun hisabi zai wahala ka ga ana buga shi a application, shi ya wuce nan. Mafi yawanci za ga tafiyar taurari, wata da rana, yau kaza za ka ta gani shi a cikin application, amma irin buge-buge haka irin wannan ba wani application da za ka ɗauko wai ya zo ya buga maka ya ce babajin ba kaza ba su yi wannan ba. Duk basirar su Allah bai sa sun yi wannan ba, saboda karatu ne wanda yake da wahala. Yana da wahala, hisa yan kaɗan ne ba duk malamin falaki bane ya iya hisabi, saboda hisabi shine tushe, shi za a fara koya maka in ka je. Yana da wahala koyo. Da haka in Allah da wannan karatu namu na yau zai biya ni akan abin da ya shafi rugurguza makiya, lalata makiya, tarwatsa makiya, jefa musu duk wani bam da suka wullo maka. In dai abin na makiya ne, wancan karan na firraku ne, shi sai akan firraku, wannan kuma makiya ne. In dai makiya ne ko sun kai cikin duniya, in Allah ya yarda, in dai makiya ne, don Allah da za ka kawo ƙarshen su tare da bugun hisabi da izinin Allah. Domin akwai bambanci tsakanin abin da aka buga da kuma wannan ba a buga shi ba. Misali, a bambancin nasu aƙalla kamar a kashi aƙalla zai kai 70 a cikin 100. Abin da ka zo ka buga, sai ka zo ka fitar da wurdinta, misali la ilaha illallah hantamu kenan, sai ka zo ka buga ta da bugun hisabi, sai ka zo kai wurdinta 1000. To idan wurdi za ka yi haka babu bugun hisabi, akalla sai ka yi 10,000 sannan zai iya kaiwa daidai da wanda ya yi 1000, saboda sakamakon bugun da ya yi. Kuma in kana bugu, insha Allah mala'iku suna lullube mutum da rahama Allah da izinin Allah, musamman abin da kake bugawa sunan Allah ne, ko wani suna na annabi, ko kuma dai wata sakara wacce take magana, saboda duk harufa ne ga sunan, duk harufa ne daga 1 ne zuwa 9, duk wata lamba ita ce ƙarshen lamba kenan. Da haka wannan bugun hisabi a yau yana magana akan abin da ya shafi wato ainihin makiya, lalata sihiri, ko kuma lalata makiya, ko kuma jefawa makiya, ko kuma afka musu. Saboda bugun yana da tarihi, wata sakara ce aka batar da ita wato tana da tarihi, wata babbar sakara ce, za mu buga ta da izinin Allah. Za a gani wanne sunan Allah ne yake fita, menene wanne wurdin ake ja, kuma ya ake karantawa, kuma wacce rana ake farawa,
kuma ana sa turare ko ba a sawa, saboda wannan ba ma kai a karan kanka ba, duk wanda ya zo in je ka duba, in dai Allah ya taimaka ka gano cewa matsalar jikinsa wato matsala ce ta makiya ne suka yi masa yawa. Shi ba magana taurari ko taurari ya kulle, wannan wani layi ne daban, a'a magana ce akan abin da ya sa harkokinsa suka ja baya. Makiya ne suka takura masa a kasuwa, ko kuma makiya ne suka yi masa yawa a cikin rayuwarsa, ko kuma abin da ya sa yake rahin lafiya ai sharri ne na makiya. Sharri ne na makiya. In dai aka gano cewa makiya ne mutane yake magana, in dai mutane ne to insha Allah da ko sun kai cikin duniya, in Allah da wannan bugun kadai sai ka iya tarwatsa su cikin yadda Allah. Shi wannan bugu ana fara shi ne ranar Asabar ake fara shi. Ana fara shi ranar Asabar ake fara wannan bugu. Akalla idan mutum ne zai ringa yi a rayuwarsa kowane lokaci, to akalla za a zo a fara bugawa ranar Asabar. Kuma inda ake bugun ana samun a ainihin turare na Binta Sudan. Ana samun Binta Sudan ina nan kowa ya san shi. Ana samun a ainihin Mi'atu Sa'ila, shi kuma na ruwa ne nan, shi ma akwai na ruwa akwai na gari, amma na ruwa ake samu. Sai a ɗan ɗibi Mi'atu Sa'ila da Binta Sudan a ɗan haɗa su a cakuɗa turarukan kenan, na ruwa ne duka. Idan ba a samu wannan na ruwa ba, a sami na gari, shi Mi'atu Sa'ila kenan, a haɗa da Mi'atu Sa'ila na gari da kuma Binta Sudan na ruwa, sai a dandaka, tun da gari ne a samu Binta Sudan sai a ɗan zuba, a ɗan cakuɗa kaɗan a cikin wannan na wato ainihin wannan Mi'atu Sa'ila kenan, sai a zo a yi turare lokacin da ake bugun. Amma kuma in so samu ne an fi so a samu ruwan Mi'atu Sa'ila na ruwa da kuma wato ainihin Binta Sudan. Idan ba a samu turaren Mi'atu Sa'ila ba na ruwa ba, to in ka sami turaren alƙalin goma kadai, shi kuma zai kawo maka abin da kake bukata. Ko da iya shi kadai ka samu alƙalin goma, to sai ka zo shi ma Allah da sai ka zo ka yi aiki da shi a lokacin da ake wannan bugu. Yayyafawa ake yi. Shi ma da farko wane ne za a yi masa ibdal sihir, wane ne za a kakkarya masa makiya, wane ne za a yi kaza. To koma wane ne, sai ka zo ka zana sunansa a ƙasa ake zanawa, a ƙasa ake so a yi wannan bugun, a ƙasa, ba akan allo ba kamar inda zamu yi dinnan, ba akan ka samu wani fili, ba akan siminti ba, kuma a ƙasa dandamalin ƙasa haka. Koma ina ne, ba a yi akan siminti, ba a yi akan tiles, ba a yi akan wani abu da yake ko akan tabarma ko akan wani faranti ko faifai ko wani abu, duk ba a buga akan wannan. Ana so a buga yi ne a ƙasa, tantagaryen ƙasa. Yauwa ƙasa ake so a buga shi, ka samu waje ƙasa sai a zo sai a buga. In aka buga kuma bugu a hankali, bugu ɗaya ne tak, kana bugu ya fita. Yanzu wani har ya gane, wani har ya buga daga ganin wannan baƙaƙen ya buga. To wannan baƙaƙe da farko akwai lamba 2, akwai lamba 4, akwai lamba 2, akwai lamba 7, akwai lamba 5, akwai wata lamba 5 ɗin, sannan akwai lamba 1, akwai 0, akwai lamba 1, akwai lamba 2, akwai lamba 1. Wa harfa ne ga sanan guda 11. A kulkin bugun shine lamba 2, shine lamba 2 da shi ake bugawa. Idan bugun ka ya daidai zai fitar maka da wannan sadarar. In bugun ka ya daidai zai fitar ma da wannan. Alal misali, idan za mu buga sai mu ce 2 sau 1 zai baka 2 kenan. Kaga sai ka share, sai ka ajiye ainihin lamba 2 anan. Sai ka zo wannan 2 sai ka sake ajiye 2 anan. Sai ka kuma ce 2 sau 2 kaga 4 kenan. Sai ka ce babdum, sai ka share wannan 2, sai ka ajiye lamba 4 anan. Sai ka kuma ajiye lamba 2 ka a saitin ɗaya. Sai ka ce 2 sau 1 kaga 2 zai baka. Sai ka goge, sai ka sa lamba 2 ka anan. Wannan 0 ne, shi ba lamba bace, sai ka tsallake shi. Sai ka zo kan lamba 2 nan ka sa lamba 2 anan. Sai ka ce 2 sau 1, nan ma zai baka lamba 2, sai ka ajiye 2 anan. Sai ka zo kan 5 din nan, 5 sau 2 zai ce maka bahayin 10 kenan, bahayin 10 kenan. To 10 sai ka ajiye 0 a nan wajen, ka ajiye 0 ka a nan, sai ka ajiye 1 a nan, sai ka tara 1 a tara da 2 zai baka 3 kenan. Sai ka ajiye lamba 3 ka a nan. To
sai wannan sai mu zo kan biyar, sai ka ce biyar sau biyu shi ma bahayan 10 kenan, sai ka cire a wannan sifilin ka sa sifili a nan, ka ajiye lamba ɗaya a nan zai baka, sai ka ajiye ɗaya a nan zai baka ɗaya a nan, sai ka zo ka sa sai ka ce 2 sau 7 14 kenan, sai ka ce bazadiya sai ka fara ajiye lamba hudunka a nan, sai ka ajiye ɗayanka a nan ya baka ɗaya a nan, sai ka zo kan wannan biyun sai ka ce mata 2 sau 2 4 kenan, sai ka ce babdun to kaga 4 kenan, idan mu ƙara haka ya zama lamba 4 kenan. Nan akwai lamba 4 a nan, lamba 4 kenan a nan. Nan ma sai ka ce, sai ka kuma ajiye 2 sau 4 zai baka badafon 8 kenan, sai ka ajiye lamba 8 ɗinka a nan. In muka ajiye lamba, wannan lamba 8 ce, lamba 8 ce a nan wajen, lamba 8 ce a nan, sai ka kuma ce 2 sau 2 babudun 4 kenan, sai ka ajiye hudunka a nan. Nan da lamba 4 ce ƙarshe, wannan lamba 4 ce. To kaga idan bugun ka ya daidai, kaga irin bugun da muka ce maka in ya daidai zai fitar maka da wannan. Abin da zai fita shine 4 8 4 2 1 sai 3 sai 0 sai 2 sai 4 sai wata biyun. Wannan shine abin da zai fitar maka. Shi kuma wannan abin da zai fitar maka ita ce sadarar, in ka zo ka buga ta, wato ainihin zai baka, za ka sa munjaye a nan, kaga wannan 4 ce, munjaye wannan hasa ɗaya ne, sai munjaye sai dal Muhammadu, nan alibaki, nan ya ce, nan kuma alibaki, nan ya ce, nan kuma alibaki. Nan kuma jin ƙarami ne, nan wannan ya ara ce, wannan ya ara ce, nan ba ce, nan dal ne, nan kuma ra ce. Wannan shine bugun kenan. Sunan bugun Muhammadu, wannan ya ara ce, Muhammadu ya je Badar. Wannan shine bugun Muhammadu ya je Badar. Wannan sadara ita ce ake ce mata Muhammadu ya je Badar. To me ya faru a yakin Badar? An ci wahala, makiya an ci wahala da makiya, amma kuma an gurguza makiya. Duk wasu manyan kafirai da ka sani, sai da Allah ya ba musulunci dama, ya ba musulmai dama suka kakkarya duk wani makiya a yakin Badar. Duk wani da ake ce masa babba ne shi, yana ji da kansa kowane ne shi, sai da Allah ya ba musulmai dama suka kakkarya mutane a wannan lokacin. Musulmai sun ci wahala, amma daga ƙarshe ya akai, sai da akai an fita ba da niyyar yakin Badar ba, amma kuma abin sai ya juye sai ya zama yaki. Musulmai sun ci wahala, sun ci wahala, kamar inda Allah yake faɗa, walaƙai nasarakumullahu bi badarin wa antum azilla. Allah ya ce haƙiƙa mun taimake ku, walaƙai nasarakumullahu bi badarin, Allah ya taimake ku a wajen yaƙin Badar, wa antum azilla, lokacin kuna ba ku da yawa, lokacin kuna ɗan kaɗan, Allah ya taimake ku, Allah ya taimake ku. To kai ma insha Allah zai taimake ka akan duk wani mutum. In dai magana ake akan makiya, ko maza ko mata ko a ina suke, in dai maki ne, da izinin Allah, in Allah ya yarda za a kawo ƙarshen shi da izinin Allah, ko a ina yake, kuma ko dan wane ne ko waye, kuma Allah zai bayyana maka asirinsu, sai Allah ya bayyana maka asirinsu insha Allah. Bugu ɗaya ake yi, da farko ana sa sunan wanda za a yi wa wannan ibdali sihir, sunan wanda za a yi wa wannan kakkarya makiya kenan, ko a ina yake. In kanka ne, ka fara zana sunanka da arabiya, sai ka zo ka ɗora wannan sadarar ta farko da na gaya maka, ita ce sadarar da za a ɗora, ita wannan ta farkon kenan, sai a zo a ɗora akai, sai a zo a buga akai, bugu ɗaya. Abin da ya baka wannan bugun ka ya daidai, zai baka lamba 4 8 4 4 1 1 3
hudu sai 2. A nan wannan sifilin ana ɗiga turare a nan. Wannan turaren da muka faɗa da za a samu ainihin shi wannan Binta Sudan da kuma Mi'atu Sa'ila guda 2 kenan. In ba a samu ɗaya a ciki ba to a kyale su a sai alƙalin 10, sai a zo a ɗiga a nan akan wannan rijiya, sai a zo a yayyafa akan bugun. Ana fara shi ranar Asabar. Idan aka fara ran Asabar, in Allah ya da idan kai a karan kanka ne, in mutum ɗaya ne zai dawoma daga nan har tsawon rayuwarsa, to rana 2 zai ɗauka a cikin sati, da ranar Asabar da kuma ran Talata zai ɗauka a cikin sati. Haka zai ta yi rayuwarsa daga nan. Ma'ana idan ya zo ya buga ran Asabar, abin da ya fita ya zo ya wurdin da za mu faɗa, abin da ya fita idan ya buga ran Asabar, gobe ma zai yi wurdi a wannan lokacin. Gobe in ya zo zai yi wurdi ba zai bugu ba sai ranar Talata, sannan zai share bugun, sai a zo a sake bugawa, sai a zo a kuma ci gaba da wurdin. Ba za a sake bugawa ba sai ranar Asabar. Ma'ana bugun da buge-bugen in kai ranar Asabar ba za ka sake share bugun ba, za ka yi ta wurdi ne har sai ran Talata. Ran Talata in ka zo kai wurdin wato shi ma sai ka share kai bugun, sai ka zo kai wurdin haka, sai ka zo ka sake bugawa haka. Asabar Talata su ne ake bugun, shauran ba a bugu. Idan ko mutum ne shi kadai ne, wato za a wani bawan Allah ne, shi kuma bai iya bugun hisabin ba, ya je wajen wani malamin zai masa, to shi kuma sai a zo shi ma a sa sunansa a buga ran Asabar. Za a ɗaukan mai kamar inda aka yi wannan aikin, a za a ɗauke shi kamar tsawon sati 2 haka, kullum sai ya samu abin sadaka sai ya bashi, sai a zo a buga tsawon sati 2, akalla tsawon sati 2 ake ɗauka. In Allah ya yarda in aka so a haɗa mai da wasu magunguna kamar irin abin da ke tafiya irin su kake kuma kan mashaƙiya da wasu turaruka haka dai, wanda mutum zai ringa aiki da su. Kuma bayan an gama wannan kenan, an gama na jiki, kuma za a baka wani magani ka sha, sai kai wani aiki da shaka ko kuma kai wannan. To in Allah da bayan bugu ya fita, abin da ake so a karanta shi wannan dafa'i ne, zai kare gaba kuma zai lalata sirrin da ke jikin mutum da izinin Allah. Ana karanta alƙari'atu ake karantawa kafa alƙari'atu ake karanta idan bugun ya fita, sai a zo a karanta alƙari'atu kafa 41, sai a zo a karanta ainihin ayatul kursi ita ma 41, sannan sai laqad ja'akum ita ma 41. Wayannan guda ukun su ake karantawa, shikenan ka tashi ka gama, sai gobe kuma a zo a dora da wayannan wurdin. Jibi ma haka har sai ranar Talata, sai a zo a share bugun, sai a zo a sake bugawa haka dai. Haka ake wannan bugun cikin kudurar Allah. In dai an yi, za a kakkarya makiya, duk wani maki da izinin Allah, sai dai a ji kuma da kariyar gaba. Amma in dai abin da ke jiki ne, in Allah da an riga an kawo ƙarshen da izinin Allah. A gobe Juma'a tauraron Zuhal insha Allah zai fito a cikin burjin Hutu akan daraja 14, kuma yana manzilar baɗin Hut. Sannan Mushtari shi kuma a gobe zai fito a 13, yana cikin burjin Jauza daraja 13, sannan yana cikin manzilar Zira'a. Sannan a gobe Juma'a Murika za ta fito a cikin burjin Usudu, tana daraja 3, tana cikin manzilar Jabha. Sannan a gobe dai Shamsu rana kenan za ta fito a cikin burjin Jadayu akan daraja 6, sannan kuma tana cikin manzilar Sa'adu Zabiha. Sannan a gobe dai tauraron Zuhara za ta fito a cikin burjin Dalu akan daraja 22, kuma tana manzilar Sa'adu Ukubiya. Sannan kuma Udarit a gobe zai fito a cikin burjin Kausu kan daraja 14, sannan kuma yana cikin manzilar Nu'aim. Sannan shi kuma wata a gobe insha Allah zai fito a cikin burjin Aqrabu kan daraja 24 zuwa 25, sannan kuma yana cikin manzilar Shaula a gobe Juma'a cikin yarda Allah. Wannan shine bugu na bangaren abin da ya shafi kakkarya makiya. Dama mun ce karatu guda 3 za mu bayar, da haka za mu koma kan karatuttukanmu wanda kowa zai fi ganewa, karatun falaki wanda za a gaya maka abu ne mai sauki, wannan Allah da zai ƙara amfana ka. Wannan shi ya fi wahala, wannan buge-buge ne na wahala, akwai wahala, ma'ana akwai wahala, amma kuma akwai saurin zuwa inda ake so cikin yadda Allah da haka wannan shine kowa ya ɗauka
a rubuta ajiye gashi nan, saboda kuma a ringa aikatawa su wannan abu ka ringa yau kanka in ka iya, in baka iya ba ka samu wani malami in ya iya ya maka, in kuma baka iya ba duk da haka to a bi mu gaba insha Allah za mu kawo wannan ba sai an yi bugu ba, duka a bi mu bashin wannan cikin yadda Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi